Ruguntsumi Tv. Masu kallon shafin Ruguntsumi, barkamu da wannan lokaci, barkamu kuma da kasancewa tare da ku a shiri na farko na shirin Ruguntsumi, shiri da zai ringa bibiya yana ɗauko muku irin al'amura da ke gudana a gidajen biki da harkoki na yau da kullum, musamman ma abin da ya shafi al'amura na al'umma. Sunana Nuruddin Isiyaku Daza, tare da wakiliya ta musamman na wannan shafi kuma abokiyar aiki. To kamar yadda abokin aiki na ya gabatar da ni, sunana Shamsiya Mayaki, tare da shi za mu riko muku shirin Ruguntsumi wanda zai kama da shagulgulan biki, shagulgulan suna. Ku kasance tare da mu don ganin yadda wannan shagalin biki za ta kama. A yanzu dai muna UK Bello ne na cikin garin Mina, za mu ɗau bikin wata baiwar Allah mai suna Hajiya Zainab tare da mijinta Nuruddin, wanda sananne ne a Kagara kuma yana da mukami, ma'ana dan malikin Kagara. To ku kasance tare da mu don ganin yadda shagalin za ta kama. Ruguntsumi TV. Auren soyayya Zainabu ta zama amarya, Nuruddin shine angonta, shine angonta. Auren soyayya da dadi, muna maraba. Nuruddin angon Zainabu, Allah kara so da kauna. Auren soyayya da dadi, muna maraba. Nuruddin angon Zainabu, Allah ya kara so da kauna. Almaliku wanda ke bani kullum, har yau kai kadai na raba. Nuruddin angon Zainabu, Allah ya kara so da kauna. Ruguntsumi TV. Auren soyayya da dadi, muna maraba. Nuruddin angon Zainabu, Allah ya kara so da kauna. Nuruddin ka zaman ango, ayo kowa ya shaida. Nuruddin angon Zainabu, Allah ya kara so da kauna. Zainabu ta zama matarka, ko da ma tana da tsada. Nuruddin angon Zainabu, Allah ya kara su kallamu kamar yadda kuka ji daga bakin ita abokiyar aiki Shamsiya mai yaki. Yau muna wurin wannan biki kuma ka cokal zan hannanta ku da ita inda za ta yi bibiya domin ka muku yadda wannan lamari ke gudana. Muna muku fatan za a sha kallo lafiya. Shamsiya mai yaki, gare ki. Ruguntsumi TV. To kamar yadda na gaya muku masu kallon mu, muna cikin shagulgulan bikin Hajiya Zainab ne tare da mijinta Nuruddin Haruna. Yanzu muna tare da wata baiwar Allah da ta halicci wannan taro. Malama, ko za mu iya sanin sunanki? Sunana Sadiya. To malama Sadiya, me ake gudanarwa a daidai wannan lokaci? To muna bikin kamu ne na Zainab da angonta Nuruddin. To ko za mu iya sanin me matsayinki a wurin amarya? To kawa ce a gare ta. Ya kike ji a wannan rana, kasancewa Zainab ta kasance kawaki, kun saba yin shagulgulan rayuwa tare, gashi yanzu ita za ta samu gurin dafawa, ma'ana za ta yi aure. Ya kike ji mata a wannan rana? Gaskiya ina mata murna sosai, kuma ina mata fatan zaman lafiya, amma sai dai akwai kewa, kuma wannan ya zama dole. Haka ne, akwai kewa sosai. To ke ma Allah ya kawo mana lokacin da za a yi naki. Mun gode. Ruguntsumi TV. Masu kallon mu, kamar yadda ɗazun ku gani, muka tattauna da kawar amarya. Yanzu gani tare da wani bawan Allah, bari ya bayyana mana ko shi wane ne, ban sani ba ko ɗaya daga cikin abokin ango ne. To sunana Imamu, amma an fi sani na da Salihu.
To Malam Salihu kai me matsayinka a wurin amarya ne ko wurin ango? Ni gurin ango ne. Kai ne wane ne? Ni abokin ango ne. To abokin ango me za ka iya cewa kasance ga abokinka yau Allah ya sa burinsa na rayuwa ya cika, wani irin farin ciki kake cike da shi a wannan rana? Ina taya shi murna kuma ina mai fatan alheri. Auren soyayya, auren soyayya. Zainabu ta zama amarya, Nuruddin shine angonta. Shine angonta. Alhamdulillah, injiniyar Nuruddin Haruna, Allah ya yi kamar yadda kake gani ga jama'a sun taru an ɗaura aurensa da Zainab, sai dai mu ce alhamdulillah, kuma Allah ya kawo zuri'a na gari. Ce dai muna kowa fatan alkhairi, wanda suka zo da wanda suke nan muna musu Allah saka da alkhairi, Allah mai da gida lafiya. To biki ka alhamdulillah, biki ya tara jama'a gabas da yamma, kuma mun yi murna sosai. Za shi farin ciki da ya tsallake irin kangin da muke ciki yanzu, shi Allah ya ba shi dama. To alhamdulillah, wannan rana ne na farin ciki sosai a rayuwana, kuma na gode ma Allah. Dai kuma ina yi ma wanda 'yan wada abokan arziki da suka halara, mutane da yawa sun halara, na gode masu. Allah kuma ya sa yadda suka zo lafiya, Allah mai da su gida lafiya, kuma su taya mu da addu'a, Allah ba mu zaman lafiya. Ruguntsumi Online TV. Mu a ci gaba da bikin shagalin Zainab tare da angonta Nuruddin Haruna, gashi dai an daura aure, ana kokarin kai amarya ɗakin mijinta kenan, kamar yadda ka gani ga abokan ango sun zo da kuma iyaye za su raka wannan amarya zuwa a gidan mijinta. Bari mu ji daga bakin wani dan saurayi da muka gani a nan. Malam assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalam. To da wa muke tare? Kuna magana da Aminu Balaja ta? To mana Aminu Balaja ta, ku zan iya sanin menene matsayinka, kai kanin ango ne a kanuwa amarya, yayan amarya? Ni dan uwan ango ne. To yaya kake ji a wannan rana, kasancewa yau aka ɗaura auren abokinka sannan kuma da ƙanwanka Zainab, wani irin daɗi kake ji musu a wannan rana? Kin san an ce labarin zuciya tambayi fuska, duk wanda ya kalli fuska na ya san nishadi da farin ciki da na shiga na wannan. Ku ci gaba da bibiyan mu ta yadda za mu shiga gidan amarya, ku ga yadda za a fito da wannan amarya, watan Hajiya Zainab tare da angonta Nuruddin. Auren soyayya, auren soyayya. Zainabu ta zama amarya, Nuruddin shine angonta. Shine angonta. Auren soyayya da dadi, muna maraba. Nuruddin. To game da kuka gani ga mutane nan cinkoso a kofar gidan amarya don ana jiran fitowar amarya don a kai ta zuwa gidan mijinta. Ga 'yan mata nan sun sha anko. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Ina wuni? Lafiya kalau. Ko za mu iya sanin sunan anti? Suna na Hajara. Malama Hajara, ko me matsayinki a wurin amarya? Gaskiya ni kanwan mahaifinta ne. So ko za ki iya gaya mana wani irin farin ciki ke cike da shi a wannan rana, kasancewa yau ne aka daura ma Zainab a aure? Alhamdulillahi, na yi farin ciki kwarai da gaske da aka haife ta kuma aka ba ta tarbiyya har zuwa wannan rana. Ba abin da zan ce sai alhamdulillah. Alhamdulillah, Allah na gode maka da ka nuna min ranar nan na yau matsayina na mahaifiyarta. Na gode ma Allah, na gode ma Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Allah ya kai ta ɗakin mijinta lafiya, Allah ya bada zaman lafiya, Allah ya bada zuriya ɗaya ba. Tarbiyyar da aka bata Allah ya sa ta riƙe tarbiyyar, Allah ya zaunar da su lafiya. Ruguntsumi Online TV.